Ga wani abu da zai iya faruwa da kai a soyayya wanda duk hukuncin da ka yanke za ka ga ba daidai ba ne, wasu ma dai ko hukuncin ma ba za su iya yankewa ba duk da zafin abu. Allah sarki baby, kin ga yau na ji daɗi sosai, kin ga da yake Allah ya taimake ni jiya ma wahalan da na yi yau ba zan sha shi ba, ina zuwa sai ga ki za ki shiga gida. Wallahi dama ina so in gaya miki, kin ga jiya na zo kofar gidan nan na kunna daɗe ban samu ganin ki ba, kuma na tura yaro na farko fa da ya shiga ko ina tunanin kawai dai bai je bane, ya dawo ya ce mun ba kya nan. Wai lafiya babe, sai na ga ina magana kin shiru. Babe, lafiya me yake faruwa ne? Kai na ke ciwo. Ayya, kanki yana ciwo? Babe ya kamata ki daina wasa, kin sha magani kuwa? Ayya, gaskiya baby ki daina wasa. Ya kamata a ce ki dinga shan magani fa idan baki da lafiya, domin kin san cewa fa ke din ta musamman ce a wuri ne. Kuma wallahi idan baki da lafiya ko ni ma gaba ɗaya ina cikin damuwa. Wai lafiya? Kaina ne ke dan ciwo, kuma ka ga mama ta dan sa na aiki, gashin na dan jin bacci. Ayya, to kin san menene za a yi yanzu? Gaskiya ni ban san wani abu da zai dame ki. Ki zo ki je ki shiga gida, ki ci abinci dan Allah, ki sha magani, sai ki dan nemi wuri ki kwanta babe. Ina son ki babe. To shikenan babe, I love you. Bye. Kin ga dai ina son ki. Ina kaunar ki, sai ki samu guri. Nye. Baka ba da ko sisi. Kullum kenan mutum ta fitowa yana fira, mutum baka karuwa da shi. Kai. Wai. Nye. Idan a ce kai ne namiji hakan ya faru da kai, wani irin mataki za ka ɗauka? Haka idan a ce ke ce mace irin wannan yanayin ya faru da ke, menene abin da za ki yi? Mu haɗe a comment section, ku yi sharing ɗin shi zuwa group domin tada muhawara.